taimaka kai murmusawa in kake damuwa za sami. Wai me yasa kake gyara ta bayan ka karbi amana ta? Ba wanda za na so duniyar nan bayan kai mijina. Idanuna na gudana waye zai sharin hawaye, lafi idan na makar ka ɓoye, kai ne matsayi na iyaye, komai nisa na dare, ai wataran gari za ya waye. Ka taimaka ka ji kaina, san ka a rai yana suka na, ko da a ce yanzu ni zan rasa raina, kai ne sanadi. Karki maso ki kyalen dan Allah, wai yaya kike so na yi? Komai kike bukata a gidan akwai, sai yadda kin kaso zaki. Ki ci ki sha ki kwanta ki bacci, to wani damuwa zaki. Ki taimaka ki bar damuna, dan bani san hayaniya a kaina. Kai da kisa na yanke mummunan hukunci cikin bacin raina. Abinci na girka baka ci, ruwa ma baka sha, wai ya zane, wayo ya zane.